Muhammadu ina masoya manzon Allah daga hannu sama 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 a tafa masa sayyidina rasulullah a tafa masa sayyidina rasulullah duk wanda ya tafa Allah ya kai shi Madina Allah ka sada shi da manzon Allah duk wanda bai tafa ba kuma Allah ya kai shi kauyen mu ina masoya manzon Allah yan babale ku yau tafawa san ka nake ban san dalili ba salamu alaikum kawsul kiyasi babu abin da ba kai ne ba in da gane hakan ne kai na saka wajen bil amrana hakikanin komai so ne ga na mudirgin sira tun bil azal ban sani barhama komai kai ka tsara barhama sai wani wakati na san komai kai ne karara ni bashiru da mawukina barhama ne a bil amrana soyayya sirrin guyubi kai ne mai haskaka zuciyar masoya shehu katin ya duniya da sansar kaunar kai hilbagiya a fagen sir annabi ba za a yi kamar kama maulana shehu ba shi da aikin yi sai hidima wa annabi ku ina ya fito annabi ina zai je annabi ku da san annabi alfa ba shi cikin muhabbar yesu shi yasa baya komai sai soyayyar da kabila shehu jirgin tsira kai na rike ya maulana shehu ya tafi ya narke akan annabi annabi shi ya zaɓe shi ya raka shi domin abi idan da ki shehu ka yi wa kanka yanka ki yin ladabi annabi ba